Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 20. Idan ba a manta ba dama mun ce insha Allah darasinmu na gaba zai zo ne akan yanda ake haɗa kalmomi. Ma'ana yanda haruffa suke zuwa farko, tsakiya, ƙarshe da kuma yanda ake rubuta su. Da haka harafi na farko shine harafin alif. Harafin alif kuma ga yanda yake zuwa farko kamar haka. Ya zo a tsakiya kuma kamar haka. Ya zo a ƙarshe kuma kamar haka. To ga misali ɗaya bayan ɗaya. Idan kuka duba wannan kalmar za ku ga alif shine harafin da ya zo a farko. Ma'ana bayan alif sannan kuma akwai sinun ko kuma ce sin da ya zo a gaba. Da haka idan alif ya zo a farko ba a haɗa shi da kowane harafi, sai dai a raba shi da harafin da ya zo kafin shi, kamar yadda kuka ga an rubuta a wannan kalmar ta me ta asadun. Asadun. Kun ga alif ne ya zo a farko, ga kuma sinun a gaban shi, amma ba a haɗa sinun da alif ba saboda ba za su haɗu ba. Wannan kuma babun. Babun. Kun ga alif ya zo a tsakiyar kalma. Ba'un ta zo a farkon kalma, sannan sai alif ya zo, sai kuma ga wani ba'un ɗin a gaba. To sakamakon ita alif in ta zo a cikin kalma, ba a haɗa ta da harafin da ya zo gabanta ko menene shi. Shi yasa kuka ga ba a haɗa alifun da ba'un ba ta zo a gaba. Amma kuma da yake ba'un ta riga alif zuwa, an haɗa ta da alif. Ba'un an haɗa ta da alif. Amma da ba'un ta zo a gaban alif ba a haɗa ta da wato alif ɗin ba. Don haka duk kalmar da kaga alif ta zo, to ba a haɗa ta da harafin da ke gabanta, kamar yadda wanda babun ɗin yake. Ga wannan kalmar kuma da'a. Da'a. Kun ga alif ya zo a ƙarshe. Zuwan shi a ƙarshe sai ya sa aka haɗa shi da mai da ainun. Ga ainun ga alif. Saboda dama ita alif in ta zo a ƙarshe shi kenan, tunda dama ba wani harafi ake haɗa ta da shi ba a ƙarshe. Sai harafi na gaba. Harafin ba ga yanda yake zuwa a farko. Harafin ba ga yanda yake zuwa a tsakiya. Harafin ba ga yanda yake zuwa a ƙarshe. Kuma ga misalai kamar haka. Baitun. Baitun. Kun ga gashi ba'un ta zo a farkon kalma. Ga yanda ake rubuta ta a farkon kalma. Sabara. Sabara. Kun ga ba'un a tsakiya. Sadun. Sad ta riga ba zuwa, sannan ra. Kun ga gashi ba ta zuwa tsakiya. Da haka ga yanda ake rubuta ba a tsakiya. Kataba. Kataba. Kun ga ba a ƙarshen kalma. Ga yanda ba take zuwa ƙarshen kalma. Kun ga kaf ta zo a farko, ta zo a farko a tsakiya, ga ba ta zo a ƙarshe. Da haka ake rubuta ba, harafin ba idan ya zo a ƙarshen kalma. Sai harafi na gaba. Harafin ta ga yanda yake zuwa a farko. Harafin ta ga yanda yake zuwa a tsakiya. Harafin ta ga yanda yake zuwa a ƙarshen kalma. Ga misalansu. Tuffahun. Tuffahun. Kun ga ta zo a farkon kalma, sannan fa aka haɗa ta da shi. Kun ga idan ta zo za a iya haɗa ta da kowane harafi da ya zo gabanta, ba ta da matsala. Kataba. Kataba. Kun ga nan ma ga harafin ta ya zo a tsakiya. Kafin ya zo a farko, sannan ta zo a tsakiya, sannan ba ta zo a ƙarshe. Kun ga dan haka harafi ne wanda bai da matsala. Ya zo a tsakiya a haɗa shi da harafin da ya zo kafin shi, sannan kuma a haɗa shi da harafin da ya zo a bayan shi.
dan haka bai da matsala zuwa a farko ko tsakiya ko ƙarshe. baitun baitun ga harafin ta ya zo a ƙarshe, kun ga ba ya zo a farko, ya zo a tsakiya, ta ya zo a ƙarshe. Kun ga haka ake rubuta harafin ta in ya zo a ƙarshe. Dan haka ta'un bai da matsala ya zo a farko a hada shi da kowane harafi, ya zo a tsakiya a hada shi da harafi gaban shi da bayan shi, ya zo a ƙarshe a hada shi da harafi a gaban shi gaba ɗaya, kamar yadda yake a cikin wa'annan misalan. Harafi na gaba, ga yanda sa yake zuwa a farko, ga yanda harafin sa yake zuwa a tsakiya, ga yanda harafin sa yake zuwa a ƙarshe. Ga misalansu: sa'labun, sa'labun, kun ga harafin sa ya zo a farko kuma an haɗa shi da wani harafi na ainun a gabansa, a ain an haɗa shi da shi a gaba. kathirun, kathirun, kun ga harafin sa ya zo a tsakiya, ga kafun sannan ga sa sannan ga ya sannan ga ra, kun ga harafin sa ya zo a tsakiya. ba'atha, ba'atha, kun ga harafin sa ya zo a ƙarshe, ba'un farko sai ainun tsakiya sai kuma sa'un a ƙarshe, sa, kun ga yanda ake rubuta su kenan. Sa ya zo a farko a haɗa shi da kowane harafi ba matsala, sa ya zo a tsakiya a haɗa shi da kowane harafi ba matsala, sa ya zo a ƙarshe a haɗa shi da kowane harafi babu matsala. Dan haka idan muka duba jeren giyar haruffan nan na yau gabaki ɗaya guda hudu, ɗaya ne yake da matsala, shine harafin alif. Idan ka ga harafin alif ba a haɗa shi da harafin da ya zo gaban shi, sai dai idan wani harafi ya riga shi zuwa za a haɗa shi da shi kamar yadda ya zo a misalin alif a farko. Amma da ba'un da ta'un da sa'un duka shef ɗinsu ɗaya ne, zuwansa a farko ɗaya ne, zuwansa a tsakiya ɗaya ne, zuwansa a ƙarshe ɗaya ne, duka shef ɗinsu ɗaya ne, ma'ana yanayin da ake rubuta su ɗaya ne. Bambanci kawai shine ɗigo, ba ɗigo ɗaya a ƙasa, ta ɗigo 2 a sama, sa ɗigo 3 a sama. Kuma dukkan su wa'annan harufan guda uku ba su da matsala idan suka zo a farko a haɗa su da kowane harafi, a tsakiya a haɗa su da kowane harafi, farko da ƙarshe, ƙarshe ma a haɗa su da kowane harafi ba su da matsala, harufan nan guda uku. Da haka yanzu harafi ɗaya ne muka samu mai matsala wanda in ka gan shi ba za ka haɗa shi da harafin da yake gabansa ba, sai dai idan wani harafi ya riga shi zuwa. Da haka a ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun darussan da suka shafi ainihin huruf, yadda ake karantawa da kuma yadda ake karantawa. Mun gode. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azo mu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba.